Kuna da su invite for Ahmad gidan Dabino. Allah ya mara ko masaki. Amin. Sai dai ba ka ji daga bakin ka. Ubangi ko masaki. Amin ba. Allah ya mai da ko masaki. To, mai girma gwamna kaɗan je daga haka daga kuɗi. Dan da aka haska mana yawa. Shi ne. Inda stadium. Assalamu alaikum. Abin da na fahimta ne abin da na karanta cewa waɗanda suka samar da wannan masana'anta sadaukar da rayuwarsu ne domin ilmantar da mutane da nishaɗantar da su da kuma ba su tarbiyya a daga sharon abin da domin ganin an samu an iyali. Yawa. Ubangiji Allah ya mai da koko masaki. Ba amin ba. Mai da koko ga gwamna kuma ɗan takarar